Ummi muna miki lalle marhaban. Allah cikin ikonsa kina cikin ɗakin ɗaukan wannan shiri, kina kallo kuma kina ji. Da ba ka san ai rayuwa haka ne. Musamman ma mu harkar mu nuna wani zai soka kuma wani zai ji zai yi sukan ka. Abin da yake faruwa ne mun sani. Shi yasa yakan kasance ma duk lokacin da ake irin haka mukan shigo ni lamo. To yanzu gashi Allah ya sa kin shigo. Gashi har kin samu ozancewar an fafata a kanki saboda iyawarki ko kuma rashin iyawarki. Kin samu shekaru kamar nawa a cikin masana'antar shirye fina-finai? Mun samu kamar shekara 4. Baki dade ba kenan. To a cikin wannan shekara 4 wanne irin fina-finai kika yi wanda kike takama da su? Na yi fina-finai da dama kuma waɗanda nake takama da su ma da dama. To shi kenan. Yanzu mu ce ki ɗauki fitattu guda 3 a cikin fina-finan da kika yi, daga ina za ki fara? To, da farko dai zan fara da fim ɗina na farko, Duniyannan. Ummi Duniyannan. Ashe sunan fim ne kenan? Sunan fim ne. Na'am. Na alfahari tun da na farko ne. Gaskiya ne. Da kuma fim ɗina wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwata, ‘Yan Bodin. ‘Yan Bodin. Wanda kamfanin UK kenan suka yi? Yes, UK ta. Na fahimta. Sai kuma wani fim ɗina shi ma Hijira. Wanda kuka ku da yawa din nan. A matsayinki na jaruma mai tasowa, wace shawara zaki ba wa 'yan uwanki ko kuma waɗanda suke sha'awar su shigo wannan masana'anta domin su zama jarumai kamar ki? To, haka ne. Mu ma wasu muka iske. Kuma dole ne wata rana kuma wata rana wasu ne. Wata rana mu ne wata rana ba mu ne. So in dai har waɗanda suke fatan su shigo cikin mu su zama kamar mu su fi mu ba, in dai da zuciya ta gari za su shigo da tarbiyya mai kyau. Muna musu barka da zuwa. Fatan Allah ya basu. Kuma dole ne a yi ladabi, a yi biyayya, abu na gaba a san cewa wannan wuri ne da yake da mataki-mataki, daga wannan mataki zuwa wannan, daga wancan zuwa wannan. To a bangare na ƙarshe na ɗan tambayar da zan miki, a matsayinki na ainihin wato jaruma, ke ce malamar kanki, ki ɗauka ke ce malamar kanki, ke ce za ki rubuta wa kanki jarabawa, kuma ke ce za ki sa hannu akan wannan jarabawar. Sai kika rubuta jarabawa, kika zo yin maki nawa za ki ba kanki daga 1 zuwa 100? Daga 1 zuwa 100? Kashi nawa za ki ba kanki a irin ƙwarewarki ta harkar fina-finai? To, ka san dai an ce Hausawa sun ce yaban kai jahilci. Na'am. Saboda haka makin da in dai zan ba wa kaina maki, to zan ɗauka ba ni bace. Na'am, to ɗauka. Sai lokacin da fifar ta shigo gaba na. To sai ki kai mata yadda kike so ki, sai ki bayar da nawa kenan? Sai in bayar da yadda ya dace. Kamar 100 bisa 100? 100 over 100. 100 over 100. To gaskiya ne.